ido ba aka sara ya balle ya fita jiji ka san an ci uban ne ko la ilaha illallah an balle idan ya fita ya taba kasa aka dauko idan aka kawo gurin sai na rasulullahi yace kai karba ya tofa yau kawai ya bude idan aka yi mai rena mai a sakan na gaba ya fara aiki ku nemo manyan nesa ya za a yi wannan abu duka yiwuwa an gama da ita duka yiwuwa an gama da ita ido dai jijiya ta tsinke an gama ba za ta koma ba ko ba ka bane ya mai ta zauna ko ta zauna ka san me linkin takalmi ba ka yi ko ba ka bane an sara hannun ya fita ya dauko ya jona ya saita kawai ya haka garam ya ci gaba da aiki Muhammadur Rasulullahi in ba annabi bane ba daidai yake da annabi Muhammadu ba yace yau ana yin ta haka yake yi ruwa ya sauko yace me cewa ne ya ce ya rasulullahi sallah nake sadda ka kira da ya ce me baka ji kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi annabi ne zai cewa na in ka amsa Allah ka amsawa haka yake ko haka wani ba haka yake wai ka taba kwana 7 8 10 kana tafakkuri ya akai Allah ya dauko kansa ya lika anan gaskiya ne ba masa sai malamai suke fassara wanda ya ba annabi kamar ya bi Allah ba haka fassarar take ba shi ne wannan gaskiya to fassara mana ina malaman larabci man yuti rasula faka annama aka ce to ya za ku fassara mana da faka annama malamai sun iya fassara mana wanda ya bi annabi kamar Allah cewa ya kamar in ce wanda ya zauna da wannan kamar ya zauna da ni akwai kuma wanda ya zauna da wannan hakika tanin ya zauna akwai bambanci ko ba da bambanci tarin mun gane bambancin karatu mun gane waye mai gaskiya ni ko su kai ne wallahi to ku tafa mun mana na sharu ne sharu da gida zan sharu da amika mu ne ke ma sharu da amika ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wal rasul idza da'akum gobe kenan in ka ce Allahu akbar ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim sai manzo Allah ya ce wa na to kakka ce maliki yawmiddin wallahi ka ce maliki yawmiddin sako kai da sako kai wallahi gaskiya ne wallahi kana yi wallahi sallallahu alaihi wasallam ai ka kauce ku sabu kana kauce ka samu matsala ka samu matsala ai ka samu hore ba kun gane manufar Allah annabi ne kawai ka bi manzon Allah kawai kawo wasu sun ce wai ya ce a yanka su wai duk a yanka su sai sai me to kai ba su ba da suke kafirai suka la'ani mu yanzu annabi ya tsaya a can ya ce da a yanka mu sai wallahi wanda ya ji bai ranku ba ko ya ji ba daidai ba bai ci ba ka san yin abin da Allah yake nema a kanka kuwa sallama a yanka su to sun yanku sai me an gama to su waye su wallahi wanda ya ji fa zai zo ya bada wata kariya annabi ya ce a yanka su waye to wala ku ce imaninsa bai cika ba kawai ya ce a yanka suka ce sun yanku kawai an ba gama ba fa su ba da suka kare mu annabi ya tsaya bakin layin ya ce duk wanda ya taho a yanka sai na ɗaya wallahi ai rahawa rige babu Allah ya saka wa annabi da alkhairi amin ya ba ku suhuba ya ba mu yan uwanta mu tafa wa annabi Muhammad tafa wa annabi Muhammad ya ba su suhuba ya ba mu yan uwanta
ba yi ba antum bal antum ashabi wa ikhwani ku sahabbai na amma ƴan uwana za su zo a bayana law dat ahaduhum allawra ali bi ahlihi wa mali wallahi ɗayan su zai so ya ganni ya ajiye dukiyarsa ya ajiye yayansa yau ake yin ta mu ne ƴan uwan annabi ko ba mu bane ba da lokacin da dole akwai dan aljanna akwai dan wuta kawai ko ba ga wani haka yake she wanda ka gani yana girmama annabi aljanna yanzu mu muna da abin da za mu biya annabi babu ya ce za a bance ta mutum 70,000 kai da farko ne ya ce wa sahabbai an ban zaɓi da rabin al'umma ta shiga aljanna ba hisabi ba iƙabi da kuma a bance to wanne na fi so annabi ya ce wa sahabbai sai na zaɓi ceto suka ce ya rasulullahi nan fa rabi ne za su ya ce ba ku da hankali nan na san rabi wuta za su ceto ko zan iya kwasan ku duka gaske zalla ban ji kabara ba zan iya kwasan ku duka ya ce farko za a ban mutum 70,000 ku ce daya duk mutum ɗaya shi ma an ba shi 70,000 saboda haka 4.3 biliyan annabi zai kwasa su zai fara kwashewa ba hisabi biliyan 4 da miliyan 300 zai kwashe su annabi muhammadu ba hisabi ba iƙari ya ce wa talata hasayatin ban fa gama ba wata kambata 3 zan yi haka ba yanzu da Muhammadu to a filin akwai wani haka zai yi duka daga nan zuwa ƙarshe haka kawai an tafi aljanna ban ji kan baya ba Allah ya sa mana za ta hasayatin tumbata 3 zan yi haka ce ina zaune za a taho da wata ana ta wazal a yi ce annabi ya ce wannan fa su ce a mutane ne a ciki ce ina za a kai su ce yan wuta ne ya ce a sauke su sauke ya ce a bude kwantena bude ya ce aljanna la ilaha illallah ko ta mafi babu aljanna la zai mi kolis din yan wusan ya kawo biro ya ce cire wanda baka so la ilaha illallah me za mu biya annabi duk da ya gama maganar tekwan ceton sai ya ce a tarauna halin muttaqina wai kuna zaton muttaqai zan ceta dan maulidi kai ka sha baccin ka huta ba a kai cetacce ne tun da ka zo gurin maulidin annabi muhammad a tarauna halin muttaqina kuna zaton muttaqi walakin lil mutalawwisin al khata'un ko ba hadisi nake faɗa bane an wani ya ce mu ne nan baban mu annabi muhammad ce shehu ibrahim shehu islam ya ce ce wala an daure na baya bi haƙiƙa fashfa fi fa'inni muqayyadun ma'al urji khalfan wal quyud zunubu zunubai sun rike ne shi sai ce to fa anta shafi'ul muznibin wa kairihim fa ma tarrani ma qad yakhuddu raqib inda annabi zai tashi ya ce to ku ga wa raqibu ta atidu su ta rubutu wallahi ta gare inda annabi zai tashi ya hanya ta rubutawa قد تم سورته تم معناه صلى الله عليه وسلم النبي السورة يا cika amma ya cika kun san me ake nufi in ka kalle shi asibi molin ya cika nana Aisha da ta kalle shi ta ga kyau ya buga ta tace kai ya sa kamar kai kanka annabi la ilaha illallah ko ga wani ba kullaka ta mubarra'an min kulli aibin ta'allaka alaihi salatu wassalam amin wai kai annabi kamar kai kanka wani guri ta ce kai wallahi ni gani nake kamar Allah sauri yake ya biya ma bukata yadda kake so sauri yake yi har yanzu ba mu ce da annabi Allah ba ko mun ce da shi Allah bawan Allah ne wallahi haka yake amma wani iri a san fardin bayan sarkin garinku
sarkin garinmu in an taba shi fadawa ke kai hari shi ko annabi Muhammadu in an taba shi a shiru zai yi sai da kaji Allah ya ce nun wal qalami wa yasduruna ma anta bi ni'mati rabbika wa inna laka wa innaka labbaika ya rasulullah baika ya annabi ka annabi inda bai je ba ina ne kun ga mun sunan sa za ji ba ana magana summa da na la ilaha illallah wannan jimi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma yanbiqu in huwa illa allamahu ذو مرة وهو بالأفق ثم دنا فكان قاب قوسين فأوحى sahabban ma ba za su dauka ba wallahi kowa an faɗi yadda aka yi da shi ko ba faɗa ba shaudin kowa bai faɗi yadda suka yi ba kuma dalga biyar muku ya musa na faɗa amma da aka zo kan muhammadu rasulullah wala su ma na kusa ba za su dauka kawai sai ya ce fa'au ha'ila abdihi sai kawai yau bawansa abinda zai masa wahayi sai kowa ya ja bakin sai shi kawai kudu bukatu wani ya iya faɗa wani abu magariyar tikewa ta tike kowa ko haka bane annabi kuma ya zo ya tike ta za ta yi ya ga shas sidarta ta fara ko an ya fara magariyar tikewa ta kan mala'ika ita ma ta koma baya sama ta uku mala'ika jibrilu ne ke kwankwasawa ku ce daga maganar tukewa kuma wa ya ci gaba da kwankwasa bar magana bar magana yanzu kuma kun gane me nake faɗa Allah ya ƙara mana sana manya guda me kaka nan Muhammadu a ƙara manya guda uku har yanzu ba mu suwa ba me kaka idan aka ce an kira wata ko na'am ji muke kamar biskit din cikin gidanmu wane mutum ya kamata yau ka sake tunani yauwa na'am shehu to dan tsaya da daga nan na'am to kowa ya kallo ni daga nan na'am kuna ji na wato ji kuke kamar watan gawai kamar yadda kake ganin sa sai kullun nan haka yake da farko na'am ya kamata ka san da duniyar mu da ake ce ma'ad da duniyar wata suna tafiya kowa akan titinsa wani ba zai matsa haka yake duk sanda aka hada akwai matsala haka ne suna zagaye mai rana solar system to daga yanzu aka fara gane abin da aka yi ya taba hankalin kowa da kowa maulana da safe ne fa ko da mun geographer ne sai a dawo da yawa to ga Allah ne ya kawo ka to shi kadai ne zan yi magana da shi bayan da wannan abin zai yi next an tashe ta daga aiki an samu matsala da rana ne kenan idan ana so dare ya dawo sai dai a murza duniyar ta yi gaba ko kuma a murza ta sannan watan zai zo daga nan zuwa rana 157 million kilometers daga nan zuwa wata 460,000 kilometers ko ba haka bane sannan wata ya kai kamar girman Asia alisa kadalik annabi kuma ya kira shi makka bai rufe makka la ilaha illallah magana ta kare sallallahu alaihi wasallam me kakan kowa girman Asia wata yake da shi to ya aka yi zo makka kuma ko dutsen bai rufe ba kuma san yadda hakan ta faru wallahi ba zai taba faduwa ba albishirinka kuma fa wa'annan mintunan ba sa nan har abada sun tafi ya kamata a gansu ko a rana dai ko a wata ko a daylight ko ba haka bane ba
ko a darkness ba sa nan kwata-kwata wa'annan mintunan da aka juyo da rana ta dawo aka yi duk abin da za a yi aka juyo kai da wata aka yi duk abin da za a yi aka ƙara to wa'annan mintunan da duk ba sa nan ba ƙara ganin su an shafe su a ƙa'ida ko wallahi sai an gan su ko dai a zubar da su ko ba haka bane a gyara abin nan kamar yadda greenwich suke yi ko ba haka bane a gyara agogo a zubar da awa ɗaya ko a zubar da ko ba sa yi to ko kuma dai a san yadda za a ce wannan mintunan ga inda suke nature yau an tashi ta daga aiki kaga yan nature wannan mun fara buga da wani a internet shi dan nature ne da na shigo da shi wannan lungu a ya kasa fara shi iya abin da ya sani ko ba haka bane wai duniya ta yi kara ta fashe ko haka suka ce wannan an gaya mana shi 1400 years ko lam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ardi kanat وجعلنا من الماء كل شيء وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون وجعلنا السماء كيف توقع كيف aka ce kasa wani abu ne kamar karshen teburin kai kama shiga shi yasa masu cewa Allah ya zama sama na ce kai bai san sama ba malam geography ya san sama su zato suke kamar an ce sama kamar haka da haka ka gama haka ba kawai ga munan ne a zube kawai shike kurum ga munan ne kuma duniyar ba haka take ruwan da yake nan kuma bai daga ƙasa saboda an sa gravity an danne shi wannan da an yi maka kyauta ko an yi maka dan annabi Muhammad kuma fa ya matsuwa da watan yana matsuwa da makon yana matsuwa ya rinka kara daidai hakan ya zo ya tsaga shi manzo Allah wannan wai abin da zai yi ne a hankali dan Allah balla wata abu ne wanda ga malamin da ina magana da shi wannan abin ba zai yi ba ne ta an gama da wai ba to ake an yi mu'jiza an gajiyar da wannan nan gajiyar da hankalin ma an ƙara gajiyar da ba da mu ya tambaya ba